Ga sayyidatin nisa'i Zahra ta zo mai kyau da kwalliya. Ga sayyidatin nisa'i Zahra ta zo mai kyau da kwalliya. Ga sayyidatin nisa'i Zahra ta zo mai kyau da kwalliya. Ranar wanka da kwalliya ta zo mu fito da hanzari. Ga sayyidatin nisa'i Zahra ta zo mai kyau da kwalliya. Ranar wanka da kwalliya mata ku fito da hanzari. Ga sayyidatin nisa'i Zahra ta zo mai kyau da kwalliya. Ranar wanka da kwalliya mata ku fito da hanzari. Ga sayyidatin nisa'i Zahra ta zo mai kyau da kwalliya. Ranar wanka da kwalliya ta zo duk mu fito da hanzari. Na gode wa Ubangiji kullum shi ke bani agaji. Shukuran lillah kasiran ilahi, na gode Ubangiji da ka nuna min wagga rana ta zo mai kyau da kwalliya. Ranar wanka da kwalliya mata ku fito da hanzari. Ga sayyidatin nisa'i Zahra ta zo mai kyau da kwalliya. Ya rabbi kayo salati ga manzo mai kyau da kwalliya, da Ali da Hassan Husaini da Fatima Zahra ya sharifiya. Usman Fodi da Imam Kumaini ya ji kan sharifiya. Sai mazlumi mujaddidi Sharafuddin mai kyau da kwalliya. Salamu alaiki Fatima Zahra ya mai kyau da kwalliya. Salamu alaiki Abida mazluma Zahra sharifiya. Salamu alaiki ya Sajida Siddiqa Zahra gimbiya. Salamu alaiki ya Zamzamiya ya mai kyau da kwalliya. Ranar wanka da kwalliya mata ku fito da hanzari. Ga sayyidatin nisa'i Zahra ta zo mai kyau da kwalliya. Zan ba ku takaitaccen tarihin Zahra sharifiya. Sunayen da Batula Zahra ta fi so mai kyau da kwalliya. Sayyidatun nisa'il alamin ko kuma haura'ul insiya. Imam Sadiq ya kawo sunayi tara mai kyau da kwalliya. Ranar wanka da kwalliya mata ku fito da hanzari. Ga sayyidatin nisa'i Zahra ta zo mai kyau da kwalliya. Fatima mabaruka da Siddiqa Zahra ga zakiya. Az-Zahra muhaddisa radiya, sannan Zahra mardiya. Zan ba ku takaitaccen tarihin Zahra sharifiya, amma in zana ba ku tarihin kowa zai yi kwalliya. Kowa zai yi kwalliya. Abinda Batula ta yi tana koya miki kin ji 'yar uwa. Ba ta koma kiran mijinta da sunan shi ki duba 'yar uwa. Ba ta cewa tsaya ka ji Malam Idi ta nemi 'yar uwa. Ba ta cewa Malam Zubairu tsaya rana ta kwalliya. Ranar wanka da kwalliya mata ku fito da hanzari. Ga sayyidatin nisa'i Zahra ta zo mai kyau da kwalliya. Kuma sannan ga cikar kamala a gurin Zahra'u 'yar uwa. Sannan ga tausayawa rauna na kiyo hakan ga 'yar uwa.
Zahra'u idan ta yo azumi za ta sha ruwa fayar kuwa, in miskini ya zo za ta ɗauka ta bashi ta yi kwalliya. Ranar wanka da kwalliya mata ku fito da hanzari, ta sayyidatin nisa'i Zahra ta zo mai kyau da kwalliya. Lokaci na mubahala kar ku manta an ɗauko sharifiya. Rabbi ya ce duk ku zo da matanku da ƴaƴaye gaba ɗaya, sai manzo ya kira Fatima da Ali Hassanan gaba ɗaya. Fassarar wani sa'ana wani sa'a kuma rana ta kwalliya, rana ta kwalliya. Kai batun Zahra'u sai dai ma'aiki da Rabbana gaba daya. Annabi ya ce da ke diyata tabbas kowanmu ya jiya, sai kuma ya kira ki mama, wannan lamarin sai dai na mujiya. To kowa ya shiru da baki mai yau rana ta kwalliya. Ranar wanka da kwalliya mata ku fito da hanzari, ta sayyidatin nisa'i Zahra ta zo mai kyau da kwalliya. Allahu ya ce wa manzo ka tausasa lafazi kan sharifiya, duk yanda nake yi masu hakan nan nake wa Zahra biya. In ta ce rabbi kai yi mini abu bai cewa a kulliya, ita ce hasken ma'aiki shi kuma hasken rabbi kulliya. Ranar wanka da kwalliya mata ku fito da hanzari, ta sayyidatin nisa'i Zahra ta zo mai kyau da kwalliya. Radiyatun mardiya wannan aya ce kan sharifiya, sirada lazina an'amta alaihim hanyar sharifiya. La yuridu minkum jaza'an tabbas na san kunjiya, awalam shukuran na faɗa muku yau rana ta kwalliya. Ji an ce bada a rasulullah sharifiya, to malam karkayo tambaya a cikin sunan sharifiya. Zahra ita ce ma'aiki shi kuma shi ne rabbi kunjiya, to don haka dole ne na juya na taka yau da kwalliya. Ranar wanka da kwalliya mata ku fito da hanzari, ga sayyidatin nisa'i Zahra ta zo mai kyau da kwalliya. Yuquna bin nazari wa yuqafuna akwai sharifiya, inna ma nidimukum wannan magana ce ta gimbiya. Aina dibal muwadda ka duba sosai kaga gimbiya, a shawahi tanzil ka duba sunan mai kyau da kwalliya. Ranar wanka da kwalliya mata ku fito da hanzari, ga sayyidatin nisa'i Zahra ta zo mai kyau da kwalliya. Gairil magdubi to aduwai ne a gurin sharifiya, suratul ahzab ka je ka duba an yi batu kan sharifiya. Ma ra'aitu ahadan wannan zance ne kan sharifiya, ko anan in na tsaya kaga za ka yi wanka da kwalliya. Uwa ki tsaya ki saurari wannan kisar sai ki kwaikwaya. Zahra ba ta fita sai Ali yayi mata izini ki tambaya. Zahra ba ta leka kofa ita sam sharifiya, to su ba sa fada da junan su gaba ɗaya sun yi kwalliya. Ranar wanka da kwalliya mata ku fito da hanzari, ga sayyidatin nisa'i Zahra ta zo mai kyau da kwalliya. Duk abinda Ali
Ali ya kawo tana karba Zahara da hanzari, kuma ba ta ce da shi wanga baya isa maki nazari. In ma ya zo gida babu komai za ta fito da hanzari, tana tarbar shahar tana shukuran rana ta kwalliya. Ranar wanka da kwalliya mata ku fito da hanzari, ga sayyidatin nisa'i Zahra ta zo mai kyau da kwalliya. Ita ce na gode Allah da ya dawo ka gida lafiya, in ya ce kin ga babu komai hannuna yau sharifiya. Zahra ta yi murmushi ta ce kar da ka damu mijin sharifiya, jira takalma shigo ɗaki yau rana ta kwalliya, rana ta kwalliya. Zahra ba ta nuna ɓacin rai sam sharifiya, shi yasa kukanmu duk muke tara shi mu kai gun sharifiya. Mu ce mata Zahra kunci yana damun mu kwarai a zuciya, ya Zahra na'am mun sani kin karba mun yi kwalliya. Ranar wanka da kwalliya mata ku fito da hanzari, ga sayyidatin nisa'i Zahra ta zo mai kyau da kwalliya. Sai da yayar mu kullum tana shauƙin ta gani ki gimbiya, wata rana tana yawaita ci min yaushe ne zan ga gimbiya. Ta ce mini zo mu je ki shawo alkausar don ki dandiya, sai da kuma ta taho gurin ki ina fatar kun yi kwalliya. Ranar wanka da kwalliya mata ku fito da hanzari, ga sayyidatin nisa'i Zahra ta zo mai kyau da kwalliya. Sai da ki faɗa wa anti ina kuka na rashin ta kulliya, ta saba tana gaya min na yi wanka kuma in yi kwalliya. Ta ce mini na yi wanka na yi gayu ranar sharifiya, sai da dan Allah ce ta zo ta gaya mini ko zan yi kwalliya, ni ma ko zan yi kwalliya. Ya Malam Sani Abdul Zuri ina gaishe ka kulliya, Malam Umar ɗan dare kai ma mabi kun sharifiya. Babanmu abin alfahar Malam Rabi'u mun yi godiya, Malam Sabo da Malam Habu tabbas kun nuna kwalliya. Ranar wanka da kwalliya mata ku fito da hanzari, ga sayyidatin nisa'i Zahra ta zo mai kyau da kwalliya. Mama ta har da gwaggwanninta suna gaishe ki gimbiya, su ne suka ce na yo bartuka sako sun ban sharifiya. Muhammadu yan Bello shi ya kama mini mabigun sharifiya, Aliyu Ibrahim Gadani ma yau zan yi kwalliya. Ranar wanka da kwalliya Zahra mun fito da kwalliya, ga sayyidatin nisa'i Zahra ta zo mai kyau da kwalliya. Ranar wanka da kwalliya ta zo mu fito da hanzari, ga sayyidatin nisa'i Zahra ta zo mai kyau da kwalliya. Ranar wanka da kwalliya mata ku fito da hanzari, ga sayyidatin nisa'i Zahra ta zo mai kyau da kwalliya.